amma fa na ci banza dan kai ya kai kai tsaya na ya kai ƙarya ne kai ta zamun suna ta kira da sunan namiji gari. dakata dawo ba a haka da ni ba an ce da tsohuwa ta zina ni a gidan nan ba a raba fada magajiya yo sai kai kuma ya karo ta ji mai wa'azi wajen Allah me yake faruwa ne tun kana saurayi kake zan mata yarinyar nan daga shigowar ta har an mata ciki shisha ce tana zuka daya biyu kawai shikenan Wata ma sai tusa balle ta na mai ciki. masu iya magana na cewa ba a canja wa tuwo suna abincin biri kuwa sai ayaba shi ko zomo sai dai select cakwakir da take a cikin wannan gida makanta sai dai ta zuba ido biki ko suna bai cika kun shaida an har babu ne da ni da mata kwai amana in na buga sai sun hado ta ya zanya da ku cas Alhaji Ibrahim masa namba. dan Allah yaro kai hakuri Ba yaro bane sarki ne. to sarki dan Allah sarki kai hakuri kai wallahi haka kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dama kina zuwa nan ne daga inda aka tsaya daga nan za a dora saboda ba abin da za a fasa wallahi dan kin ji ma sunana yake kira da sunan namiji shegiya bariki watan ya ninke matar shi ta gida bai na yi nuna ka da dan yatsa wallahi sai na kashe ka Allah malamai me haka ke kuma waye zaki kai ko wuta kake sha na fikatin kai wallahi magajiya suna cin duniyarsu da tsinke rayuwarsu ta ko unkula ko ramin allura an yi shi ne dan zare Ba zai yi kina mata aure tara mun matan bariki ma'ana ai 50. to gidan naka ne ko nawa Gida naki ne amma ni mijinki ne. ka ce dama da biyu ka shigo mana barbada da tumasanci ya hana kowa kallon gabansa shin me yake faruwa a cikin wannan gida sai ku bibiya ku kalla magajiya Sai dalili. mai dalilan aure Wata ran na rigima zai. kin ga saki haba mala ra'ayinki zaki ko ra'ayina na shiga uku abba wallahi ba na san shi yarinya ba ta son mutumin nan ba ta son sa burin rai shine bukata isar da sako ko sai idanuwa magajiya har gudu ibi ne ake a cikin tsakiyar layi ina ba da gudun mata da goyon bana cikakke akan wannan magana wajibi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfi wallahi ba sallama na zo bara yin mutunci na zo in yaga kai ba gira me ya ci gawayi wallahi sai nayi maganin ku wallahi assalamu alaikum sallama ana kaji wani batan basira wai roƙon Allah da goge sabon salo gemu aka faɗa Ni fa ni da kwartan gidan nan fa. kai mashirya wannan shiri Ahmad na gudu Jamilu dan kuda Kabo wanda suka dauki nauyin wannan shiri Imamu Musa Wallaf Shamsu Rijiyar Zaki masu bada umarni Abdul Hamid Abdul Qadir Rufai B Ahmad ci gaban wannan shiri KB Gama sai ku subscribe ku danna kararrawa a channel ɗinmu mai suna Muleka Duniya wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare wannan ita ce yarka wannan ce yo ai fatar ma ba iri ɗaya bace wannan ce ba ita bace ba kala ke da wannan ku zo ku raka mun shi magajiya